An bayyana cewa tsawaita kwantiragin 'yan wasan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal wanda suka hada da Aaron Ramsdale da Gabriel Martinelli da kuma Bukayo Saka zai sa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta kashe fan miliyan 30 nan da shekaru 4 masu zuwa. Ana sa ran Ramsdale zai ninka albashinsa zuwa fan 120 a duk mako, yayin da ake sa ran Bukayo Saka zai ringa samun kusan fan 290 a duk mako a matsayin albashi, kamar yadda jaridar da Athletic FC ta bayyana. Yanzu haka an bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid na tattaunawa da kungiyar kwallon kafa ta Borussia Dortmund akan siyan dan wasan tsakiya Jude Bellingham domin kammala cinikin yarjejeniyar dan wasan akan batun biyan kuɗi. Ana sa ran canza wurin dan wasan zai faru da sauri akan euro miliyan 100 tare da ƙari, kamar yadda kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid take bukata, inji jaridar Bild. Wani labari ya bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tare da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona suna zawarcin dan wasan tsakiya Ilkay Gundogan mai shekaru 32, wanda kawo yanzu ake ganin zai iya ci gaba da zama a kungiyar kwallon kafa ta Manchester City, bayan da ake gani kungiyar za ta yi masa tayin tsawaita kwantiragin shekara 1, kamar yadda jaridar Sport Bill ta bayyana. A nan kuma mai baiwa kungiyar kwallon kafa ta PSG shawara akan harkar kwallon kafa, Luis Campos ya gana da wakilan dan wasa Harry Kane akan yiwuwar siyan kyaftin ɗin ƙasar Ingila zuwa Paris, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa dan wasa Joshua Kimmich a shirye yake bar kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich a wannan bazarar, kuma zai so ya koma kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona na sha'awar daukar dan wasan tsakiyar na kasar Jamus, musamman ganin cewa captain ɗinta Sergio Busquets zai bar kungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Sheikh Jassim ya mika tayin ƙarshe na karɓa ko a bar shi ga dangin Glazer na siyan kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. An bayyana cewa hamshakin attajirin ɗan ƙasar Qatar yana fatan samun nasara a gasar tseren siyan kungiyar daga attajirin nan Sir Jim Ratcliffe, tare da tayin da yayi yana jiran amsarsa cikin sa'o'i 11 masu zuwa, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta PSG ta riga ta fara zawarcin babban dan wasa a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kuma an bayyana cewa tuni daraktan kungiyar Luis Campos ya gana da wakilan Harry Kane. Haka zalika ba sa kusa da cimma yarjejeniya kan sharuɗan sirri da wakilin dan wasa Victor Osimhen, wanda ya fi so ya koma gasar Premier League idan har ta tabbata zai bar kungiyar kwallon kafa ta Napoli. Haka zalika an bayyana cewa dan wasan tsakiya na Manchester City Bernardo Silva yana sha'awar zuwa Paris, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana hakan. An bayyana cewa zabi guda ɗaya ne kawai ya rage wa dan wasa Neymar Junior a wannan kasuwar sayar da 'yan wasan ta bazara. Kawo yanzu zabin shine dan wasan ya koma kungiyar kwallon kafa ta Chelsea, domin komawarsa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba abu ne da zai yiwu ba, kamar yadda jaridar Relevo Deportes ta bayyana. A nan kuma a hukumance an kuma tabbatar kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta yi tayinta a hukumance ga dan wasa Lionel Messi, wanda ta tura masa tayin kwantiragi har zuwa shekarar 2025 tare da albashin da zai na samu na euro miliyan 25 a kowace shekara. Club din ya gamsu da cewa dan wasan na kasar Argentina zai amince da bukatar tasu, kamar yadda jaridun Sport da Cadena Ser da kuma Jeran Romero suka bayyana. A nan kuma an bayyana cewa mahukuntan kungiyar kwallon kafa ta Manchester United tuni suka sanar da mahukuntan kungiyar kwallon kafa ta Napoli cewa za su biya kuɗin siyan dan wasa Kim Min-jae euro miliyan 56 a cikin kwanaki 15 na farkon watan Yuli. An bayyana cewa hukumar kungiyar kwallon kafa ta Arsenal za ta kuma tattaunawa da dan wasan tsakiya Emil Smith Rowe game da makomarsa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ana ganin dan wasan zai kasance a buɗe domin san barin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal saboda ya samu makomar buga wasanni akai-akai. Wani labari ya bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Montreal ta ƙasar Amurka tana son ɗaukar ɗan wasan gaba Eden Hazard, sai dai har kawo yanzu ɗan wasan na ƙasar Belgium yana da ra'ayi ɗaya ne kawai, wanda ra'ayin shine ya ci gaba da zama a tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid saboda yana jin farin ciki a cikin ƙungiyar fararen kayan. Haka zalika an bayyana cewa Eden Hazard yana ci gaba da samun sha'awa daga ƙungiyoyin Saudi Arabia.
Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Sadio Mane zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a wannan bazarar, bayan da ake ganin ɗan wasan ba shi da makoma a ƙungiyar ta Jamus. Ƙungiyoyin gasar Premier League ne kawai za su iya biyan Mane albashin euro miliyan 20 a duk shekara, kamar yadda Play Goal ta bayyana. A nan kuma ɗan wasan baya Leonardo Bonucci ya bayyana cewa zai yi ritaya a ƙarshen kakar wasa ta gaba a watan Yunin shekarar 2024. Bonucci ya ƙara da cewa lokacin da zan yi ritaya shine cikin shekara guda mai zuwa. Zamanin tsaron baya ina tunanin ya ƙare. Ina alfahari da abin da na yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, inji Bonucci. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NEPTEC a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta rike maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan ko ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 0700 45 29 0049 ko kuma a 0800 80 46 5149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Dausat Beauty Palace take. A Dausat Beauty Palace, a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Dausat Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Dausat Beauty Palace, domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar kyankyasa. A Dausat Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce. Akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya, kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Dausat Beauty Palace. Adireshin Dausat Beauty Palace yana Mariri 'yan itace kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 081 67 18 19 87. A Dausat Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Dausat Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.